ba kuma shiga ciki dai tukuna shiga su maka bayani. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamu alaikum. Wani da sun? Yau an yi sadaka bakwai. Yaran nan ba su da uba ba su da uwa sai kai. Haka ne. Mahaifinsu kafin ya rasu, saboda amintar da ke tsakanina da shi, ya gaya min cewa kai kadai kai ne kaninsa, wanda kuma saboda nutsuwarka da hankalinka da kuma irin naka tunanin kai yake so ko da bayan ran shi ka ci gaba da kula da harkokin shi. Na ji kuma na gode, kuma insha Allahu na yi alkawari wa'annan yara dai zan yi iya kokari na wajen ganin cewa na kula da su. Haka ne, su kuma wa'annan yara Nasiru da ke Zubaida da kuma kai Hafizu daga yau shine babanku. Kun fahimta ko? Dukkan wasu harkokinku ku same shi, duk wani abu da kuke nema ku same shi, kun ji ko? Zan yi tafiya kuma insha Allahu lokacin da na dawo zan ringa lekowa akai-akai, dukkan wani abu sai a rika kokarin sanar da ni idan ina nan. To lokaci yayi da ya kamata in maka wannan bayanin, yayanka in yana raye na tabbata shi ma zai maka wannan bayanin. Duk da yake akwai ta bawa a nan gidan, lokaci yayi da ya kamata a ce ka yi aure. Ka fahimta? Domin ta haka ne shi kansa rayuwar kula da waɗannan yara za ka fi jin daɗin gabatar da ita a kan lokaci. to Alhaji, In Allah ya sa na dawo, ko da wani abu ya wakana kawai ka sanar da ni. Ka fahimta? Allah ya gafarta wa yayanka. Sai na dawo da ke insha Allah. Na so Zubaida, Hafizu ni zan ko sai na dawo.
Tamam. Alhaji za ka tafi? Mun gode Allah saka da alheri. Allah ya gafarta mashi. Sai na dawo. Zo ku rago dala mana. Ku ba ni. Ka yi mai kuke kuma. Shi ne ya kuma baina. To me yasa ka ga mata bai? Kai yanzu kana babba zaka ga girman ka ba? Me kun ka bata zaka yagina ta? Ko kowa ya ci na shi. Ina Hafizu? Wallahi ba shi da lafiya ne. Ka shi tana kwanci a ɗaki. Shi ne kuma tun ɗazu ba a gaya min ba? Ka yi haƙuri. Hafizu? Jikin nashi ba ya yi zafi. Wallahi ne ma haka na gani. Da na taba jikin nasa sai na ji da zafi. Ya kamata a kai shi asibitin ko? Tashi mu je in ka asibiti. Bari in je shirya shi ko? Sai ka kai shi asibiti. Allah ya sauke. Sai ki sauki. To. Na jira mu. Ba komai. Hakuri za a yi sai da rage musu addu'a kawai. Wallahi waya ne hatsari ya faru. Ni da aida na samu labari cewa aka yi sun taho daga walimar auren wani abokin shi da matar. To suna tafi sun zo shan kwana a wani tafki a gabansu da yake ana ruwa kuma dare yayi sai suka afka ciki. Kuma shi ne sauran nan. Yanzu ya magana 'ya'yan nasu kenan. To ɗayan nashi suna nan da dai wasu 'yan uwa haka da abokan arziki suna tunanin a kai su kauye amma sai muka tsaya muka yanke shawara muka kai su kauyen gaskiya za a fuskanci matsala to saboda haka yanzu ni ne uwa ni ne uba suna hannuna. To Allah ya taya ka riko. Amin. Muda ni zan tafi kasan nagaji. To wannan mitin din ya ɗau lokaci. To anyway, to na gode ba. alright. Sai an jima. Ki hakuri bari kawai ya dawo. Ina kuka ni ma za ki sana. Ta ba. Me ne faru kuma kuke kuka? Wallahi rasuwa aka yi. Waye ya rasu kuma? Ya ta ce ta rasu haka. Allah ya ji kanta. Amma ai bai kamata ki yi kuka ba. Addu'a ya kamata ki mata. Yanzu ma ya kamata ki shirya ki tafi saboda kar su ji shiru kuma. Ai ba nan ake zaman makokin ba. A can ƙauyen Maiduguri ake. To iya haƙuri yana kuka. Zan baki isasshen kuɗin mota da zaki ci. Kuma in kin je zaki iya sati 2 ma a can. Kin ji ko? Na gode. Allah saka da alheri. Tashi. Amma ku tashi. Muku a saki? Ya haƙuri ta ba. Ku daina kuka kuma. Kai Umar, me kake so ka zama? Na rene ka tun kana karamin ka har zuwa yanzu, amma ka rasa abin da za ka saka min da shi sai da cin mutunci. To ba zan yadda ba. Alhaji kai haƙuri, in Allah da ba zan sake wannan kuskuren ba. Ni fa na gaji. Yau dubin ka ta cika. Ka tattara duk kayayyakin ka bar min gidana. Idan ka koma can rigan mahaifin naka sai ka ci gaba da irin wannan halaye naka. Na gode.
min 'yan iska gidana. Kamar yadda ka ce dubuna ta cika, to kafin ta dubun ta cika yanzu taka za ta cika. Dimbadis. Umar abin da za ka saka na mahaifina kenan Umar ba abin da ka ce ma zai maka ba Umar amma abin da za ka saka min da shi kenan duke sa yake so yana ka ɗauka Umar. Ki mutane su ki haƙuri ne sai ba a san raina na kashe mahaifinki ba baya jin magana ne shi sa ka ta fara gare shi ki haƙuri. Wallahi Umar ba zan kyale ki ba ko da rasa kai na tsina a koma ta Dimbadis ku ɗaure mata baki. za kuma ki ga abin da zai faru. Ku ba zai rai mana. Hello, police station? Da Allah ga wata yarinya ce ta kashe mahaifinta kuma tana neman guduwa. Number 4, Marafa Crescent. Na gode. Allah ji ɗanka, Alai Salihu. A sha bacci lafiya. wani ne ya dauke ta a mota yanzu suka nan amma na ɗauran ban mota oga kai gafara ta kai mai aikin da kake za a ɗauki yarinya kai gidan ya hakuri oga na kusa kama wannan da can banza ne ku da muka ce ka ku yarinya na ta sha za ku zo ku ce wai ku ɗau lambar motar banza kai ka rage mu wannan maganar ba mu kama ta oga lalle a tabbatar an kama yarinyar nan
ce da kake ba wancan ba wancan Allah ya so ba me yasa ba ko za ku taimake ni? Mu ma duk iyayen mu sun rasu. To yanzu a hannun wa kuke? Hannun kanin baban mu yake, babu kowa a gidan daga mu sai shi. To za ku yi da ku zauna da ni? Zai ki zauna da mu. To ni sunana Nasir, ko kuma fa? Ni sunana Nasir, ita kuma sunanta Zubaida. Allah sarki, ashe duk mu marayu. Sai ni ko? Kayan kina da gaisi. Sorry, ba ga wasu yara guda biyu da matsakaita. Yara suna da yawa, amma duba su ciki. Yanzu ba na kasa sun shigo nan gaje na zauna a can kuma ne suna rasa. Yaran ne suna da yawa masu shigowa, ka duba ciki. Yala mai hoto, da wasu yara bakaɗe guda biyu ba haka mace da namiji suna kama. Ai suna da yawa, ba ma ki ko sai ba iya cikin a baya. A yaran nan ba sa ci, ba sai mun mutu. Misali idan muka tafi gida yanzu tun da mun miki kwatance sai ki biyo mu ko? Mu je kayan ku ba zai da ke ni ba? Ba zai da ke ki ba. Waya ka. sai baka kauna ya to yi masa ki sukuya. Me ma'ana zuwa nan gurin? Me na gaya muku a ciki? Da cewa ne kake ku same ni ba? Ina so da shi ne wa kuka gaya mun ba? Ruwa ko saki cewa kallon me kuma kike yi? Eh? Na kuke kallo? Ba komai. Kudin nan ba kwa jin magana.
Ma tunanin da nake kenan. Ki shi kwace wa Hafizu motar shi. Komai kukan shi karki bashi. Kin ji ko? Komai kukan shi karki bashi. Mene ne karko na siyo? Na ji Hafizu na kuka. Wallahi Zubaida ce ta kwace mata abin wasa. Mama kwace ta. Zubaida, kina da hankali kuwa? Ba ganin ki bane? Zan wuce. Ci gaba da wasan ka. Mu je. Da can fara ta yi sai. Kawai, wato zan yi. Kin ga na ɗauko muku. Ta zo mu je muka kwata ta. Dumbadis. Ka dubi gidan da Allah ya ma Dumbadis. Amma kuka bai yarinya ta gudu. Mun sako da ta ne sai ta kuce daga hannun Jibadau. So mun bi ta amma mun ga wanda ya dauke ta motar lawai. Dumbadis. Uga. Na ba ku kwana 3. Duk inda mai motar na yake a nemo shi. Ko kuma wallahi a bakacin rabu. Gaba ɗayan zan tashe ku daga aiki. Kai ka san hali na. Ka zancan tona asirin daga duk wanda ya san wannan abin Allah yadda za mu kawo shi. So ka manta kirari na ne. Murmushin ka kukan yaro, dariya ka ihun garbi. Dumbadis. A san ne.
Inspector. Sannan zuwa. Yawwa. Wannan Sergeant. abokin aiki na ne. Sannan zuwa. Bismillah zauna. Inspector, an samu labarin tukuwa? To, ana nan dai ana iya kokari. Kuma ina kyautata yarinyar nan ba ta gari. To, a ci gaba da duba Allah ya sa a sami inda take. Insha Allah. Kuma na sa yara sun ci gaba da bincike. To ya zan samu labarin kenan? Ko da yake da zan an samu information akan ta zan garzo a guje yanzu an sanar da kai. Yayi. Ni yanzu zan koma office. To, thank you very much. Inspector, gashi ban kawo muku abin sha ba. Babu wani abu. Amma duk da haka dai ai Barka samu dama ba komai. na wannan coach fa sai ai saboda halin da ake ciki. Da ka tabu. Ni ba na karɓa kuɗi don ina aiki. Gwamnati na biya na albashi kuma ya ishe ni da iyalina. Ai sani ne wannan inspector. Take it easy. Barka samu dama. Sergeant. Sergeant tun da mai gida ya ce ka bar shi ba sai ka ba da wani. tun da ka karba. Stupid. Kuma ka ga wani gwamnati kai. Na ga kina kira a sauke ki, don haka ni na zo na sauke ki ruwa na malale. Sansarni da kai masoya ne, jininmu da ni da kai iri ɗai ne, ana cewa muna kama ɗai ne, hawaye na kwasu mashaida ne ruwa na malale. Kwarai zancen ki babu mamaki, kin san na daɗe ina son ki, idan so ya daɗe yana aiki, kamata sai ta zama irin taki ruwa na malale. Ashe ruwan bana zai ci samari, ashe ruwan bana zai ci samari. Ruwan bana zai ci samari, ni dai bai ji saurayi na ba,
ni sai bake ce wadda na zaba, ni sai bake ce wadda ya zaba, ni sai bake ce wadda na zaba, ni sai bake ce wadda ya zaba. A can cikin tafiki na shiga korama ta begenki, na yi wanka ciki a dominki, ni sai bagare ni babu tamkarki ruwa na malale. Sai bakina da kyan tsari, don fuskar kina da annuri, ya Allah ka bani alkhairi, ni sai barke ni fi cikin buri ruwa na malale. Kira ga dukkanmu, mi aure maza da matanmu ruwa na malale. Sai ruwa ruwa na malale, sai ruwa ruwa na malale. Shiga ban daki, shiga ban daki. Yanzu zo ka buɗe mana. Na zuwa. Nasir zo ka buɗe mana. Na zuwa. Sai yanzu ma ku tashi daga bacci? Wallahi. Kanin naka ma har yanzu ba su tashi ba. To kai sauri ka tashe su. Ko ma yanzu musu wanka ne? A'a kawai kawai zo musu. To. Amma ka ku faɗa da su. Kaji ko? Kaji? Kuma ku yi sauri saboda mun kusan makara. Ya tafi yanzu ce. Cewa mu sun hafi zuwanka.
bara na je na kawai yayin sai ba. To yi sauri ki dai. Ina za ki kuma? Bayan mun yi latin, dawo ki ci gama cin abincin ki a nan mu tafi. Kun gama ne? To, ku tashi, aje mu je. Ka kai kuna na ku cikin abin da ko? Aikinka ya yi kyau. Ya sunanka? Halin sunana Kabiru. A'a, kwantar da hankalinka. Malam Kabiru, ba na kawo ka nan ne don ma wani abu ba, don tumi ina kanwata take. Ina ka samun kanwa? Ranka daɗe, wallahi ganin ta ne akan hanya na ɗauke ta. Wai wasu ne na ta halaka ta. Su wane ne waɗannan? Ban san su ba ranka daɗe. Ƙarya yake uga. Kabiru. To ina ka kai ta? Can dandali na ajiye ta wajen wasan yara ranka daɗe. Kana nufin ita ma ka kai ta wasa ne? Ban sani ba ranka daɗe. Ka gaya min mana! A taimaka min. Za ka ci banana? Ba zan ci ba ranka daidai. Ba za ka ci banana ba? Ba zan ci ba. Taimaka. Umar ya ci banana, Kabiru zai ci banana. Umar ya ci banana, Kabiru zai ci banana. Ina da mata ranka daidai, ina da iyali. Kana da iyali? Kana nufin ni goro ne kenan. Tudu Allah, za ka ɗan yi min haƙuri bayan ka gama cin banana zuwa wani lokaci kuma. Don Allah, don Allah ba taimaka mana kai. Don Allah, don Allah. Ina da iyali ranka daidai. Za ka ci banana? Ba zan ci ba. Limbaris! Ina yada ranka daidai ka taimaka mu. Shiga mu da Allah da Allah. Mishi! Ka taimaka mu da aka ce da Allah ranka daidai wajo Allah da ranka daidai ka taimaka mu da Allah. Wajo. Sha. Umar ya ci banana, Kabiru zai ci banana.
Umar ya ci banana. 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 Sai yaushe za ki kai mu gidanku? Wallahi yaushe za ki kai mu gidanku? Nasiru, Zubai da gidan kuke son zuwa? Kwantar da hankalinku kun ji? Zan kai ku gidan mu. Amma za ku da ya sa ba zan iya zuwa gida ba kun ji ko? Allah ga kauna ya dawo. Kawun ku. To ga bara in yi maza in gudu daki ko? Hafizu. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Kawo san da zuwa. Sannu. Yau yana kun dan kintsa ɗakin ko hankali aka yi ne? Ina Hafizu? Yana cikin ɗaki. Jiki na shi. Nasiru, yau ba irin ya ko? Na ga an zauna guri ɗaya. Hafizu bai rigima ba yau ko? Wala ka. Yawwa. Ke ma gashi. To kai zo ka zauna ana. A zauna ko? Ga naka. Kawu. Yana nufin abin wasan shi. A to ki je ki dauko mai mana indai abin wasan shi ne. Zauna. Yau ba rigima ne? Yau nasu kaga haka ake so. Da kai da kannanka ku zauna lafiya. Kaga da ku gyara ɗakin nan. Yau ba kiriniya ba wani abin nan. Amma ba wai wannan ya nemi tsokana wannan ya nemi tsokana wannan ai ta faɗa. Ka ji ko? Hafiz yau ba a rikici ba ko? Ka san sarkin kiriniya ne kai. Wannan wace ce? Yar mace sunanta Sosai ba. Yaro. Mishi ta shigo gidan nan masani ba. Yau kwanan ta uku a gidan nan. Ke, bai Allah, ki tattara ina ki naki, ki bar gidan nan yanzu nan. Kin ji ko? Kuma ka ta abin da ke gaya miki. Kai zo nan. Zo nan. Yaushe ta yi kwana uku a gidan nan ban sani ba. In Allah ka bar mu tare da ita. Kai me ka sani? Kun san cewa wannan za ta iya samu a cikin rikici ko wannan? Muna so mu zauna da ita don tana da kirki. Ku dai kun cika matsala. Yanzu dai ku je ku shirya kabo makaranta kun ji? Ke, amma tun da wuri kika yawo, in gudu kika yi daga gida, dan kar ki sani a rikici. Munayi ce. Albarkacin yaran nan na baki yanzu. Kin ji ko? Ni ba guduwa ne ba. A to kuma guduwa kika yi da kika yawo tun da wuri. Dan ba za ki sani a rikici ba ina ji ina ne.
saurayina ne mai hali na daddako, jarumina ne mai burin ya fishe ni daga haske. Saurayina ne mai hali na daddako, jarumina ne mai burin ya fishe ni daga haske. Wannan kiɗan share don ni ba na hangenki, san kina ture sam ni ba ni begenki. Kwana biyu biki ganni ba, na san zaki daga hankalinki. Wallahi ayyuka ne suka yi min yawa, sai yasa. Ya su gun kuwa? Suna nan kalar suna gaishe ka. Allah sarki. Kwana biyu ne dama na gaba ka zo ba. Shi ne mu da na ce bari in zo in gani. Ɗaifi ne maka. Haba, ba komi wallahi. Kina ji kin san tun da wana ya rasu. Wato yaran nan sana hannuna ne ke kula da su. A lokacin ma ban gama aiki ba haka zan rufe ofis ɗin da in tashi saboda in je in ga halin da suke ciki hankali na kwanta. Na manta ban tambaye ka ba. Su Nasiru ko? Kwarai da Hafizu da Zubaida ba. Allah ya ji kansa. Amin. Allah ya rahamshe shi. Amin. Amma insha Allah wannan satin zan yi kokari yanzu. Ina zuba ido. Ba damuwa na tun da nake alƙawari yayi ba. Zan tafi. Yawa. Ki gaida su gobe. To za su yi. Ina zuba ido. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Tunanin me kake haka? Ahmad. Madam. Bismillah. Na da ta matsala ce take damu. Akwai wata yarinya da ta shigo gida na yi. Albarkacin yaran nan suna so na batta. Saboda ta masifa ta kwama. Ta hana ni sakewa. Haka wata ta tare wata tsirfa wai san ba ta da ita a duniyar nan take so kuma ni take so ta aura. Ka ce an je gaisuwa ma kenan kawai. Kai ina fa gaisuwa? Yarinya da ko asalin da ban sani ba. Har kurin ba ta shigo mana gida ni ban san ma yadda ake shigo gidan ba yaran suka san yadda suka shigo da ita. Haza amrun azim. To tunda haka ne. Bari dan yi ma wani tsaye guri. Ban sani ba ko tagan nan kan sama. Akwai na ga na haka gaba ta ɗi. Ato. Ka san ma ka bani shawara. Ba damuwa. Insha Allah haka za a yi. To shi kenan. Haki. Ka san duk mai shawara. Kwarai. Asirinsa baya rufuwa. Kwarai. Ko? Kwarai. To ai gara in yi shawarar. Tabawa, me za mu dafa yau a gidan? Me sai ba? Me kika ga ya kamata mu dafa? Mu dafa spaghetti saboda ita mudan ya fi so. Nisaiba ta mudan suru na Nisaiba. Wata abin da ike so shi za a dafa, to shi kenan hakan za a yi. An shi ne magana. Kai kafiyar rigimar siya da tsokana. A Zubaida ban da facin zali. Ya Nusaiba shi ne da tsokana. Ke Zubaida, so nawa za a gaya miki cewar kaninki ne, amma kin fi so ki dinga cin zalinsa. Kan ƙara jin magana ku gobe, kin ji ko? Ta. Amma alaikum salam. Hafizu. Zubaida.
Lafiya? Ya na garan ka baji? Shi da Zubaida ne. Kuma Zubaida ne ya faru. Ta ba ga labari mai daɗi fa, na samu mata aure. Gwarai. Dama aure kake nema ba mu sani ba? Kin san sai komai yayi nisa ake faɗi. To, Allah zaɓa abin da ya fi alheri. Amin. Zo mana Zubaida. Zo kin ji? Zo nan Hafizu kai ma zo. A ba sa, zo mana. Yawa. Zauna daga. Ya buri kunji? Ki aike yayi shi ce. Kai ma kuma kaninta ne. Ba ki dan yi murmushi mana. Yawa, kai ma dan yi murmushi. Yana faɗa kunji? Kunji? Yawa. na san za ku yi mamakin ganin mata aure kamata a irin wannan waje. Bidan sir wannan mijina ne.
da shi. Subhanallah. Baba. Ni ba na shi aure ne ba, amma dan Allah dan Annabi ina so ku taimake ni ku sa hankalin sai dawo kaina domin da dan shiga baki daya domin kowa ya gani ya san ba jin daɗi nake a gidan mijina ba. Ke da sai wannan ne rashin mutunci ne. Ni zaki wa haka? Nan ba rashin mutunci bane ba, ni dai ina so dan Allah dan Annabi dan hankalinka ya dawo kaina. Kowace za ka je ka auro sai ka auro ta mu zauna tare da ni da ita gaba daya. Mudan suru dama kai mai wadari ne ban sani ba, ashe kana da mata ban sani ba. Allah ya isa tsakanina da kai, Allah ne kawai zai saka. Amina ki tsaya miki bayani, wannan ƙarya take, wannan mutuniyar banzar sharri ta yi min wallahi. Ni ba wani abu da zan ji. Shikenan ko bukatar ki ta biya ko? To wallahi zan gaya miki daga yau sai yau din nan zaki tattara kayan ki ba gidana. Musaiba, lafiya dai ko? Ya kalauta ba. Bulagi kina ta haɗa ka kina ta ninkewa. Ina komai. Musaiba, don Allah don Annabi ki haƙuri. Na san duk matsalar da kike ciki, kuma na san duk abin da yake damunki. Ki tuna fa wannan hawayen da kike yi bai isa ya kashe wutar da ta kunwa cikin zuciyarki ba. Don haka don Allah don Annabi ki haƙuri, kin ji ko? Ki daina wannan kukan, saboda ke mai idan kina irin wannan kukan kina zub da hawaye to sai kike bani ni ma sai in fara yin kuka. Don Allah ba na so ki dinga yin kuka. Na haƙura ta bawa, amma ba zan iya zama gida ɗaya da mudan sir ba alhalin yana tare da wata. Allah sarki. To Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri, shine babban addu'ar da za mu iya yi ke. Na'am. Dan Allah ke haƙuri Musaiba, na ji ana kira na. Dan Allah ke haƙuri.